mini ruwa a gari. Tabbi bayan ka zo nan mun yi alƙawari, kace za ka kai ni gidan ka sai da na yi ayyadiri. Yalla boy ya akai ne wannan fata yi bari, hankalin ya ɗanyi kaɗan ba ta cikin nazari. Shi ce idan na raka shi fa gidan shi in muka je, zai ban kunu da siga zai bani tantakwashe. Yan bakin ciki don kun ga Alhaji yana sona, kullum ya ban tsire da kunu da yar waina, ya ban diwu ya bani yokutu don in gyara fata na. Yau ma in dare yayi na sani za ya zo kuna, sai dai hasadar ku ta karku Alhaji yana sona, tambaye shi jiya ma mun yi hirar mu tare da shi. Kai wannan mahaukaciyar sau take ta sani gumi, ke bani san fitina ni yau ina azumi, da shi ma ana sanyi zan je ni in ji dumi. Tabbi tsaya malam ba mai raba ni da kai, ai tun daren nan mun daɗe muna hira da kai, har ka ce kar in faɗa har ma ka bani rake. In ba za ka kai ni gidan ba ka saba alkawari, to ka ban zani na wanda ka yanka da almakashi. Allah ji anya kuwa zancenta ko haka ne, to dai in yi shiru Allahu ne masani. Kai dakata malam ba a jiran rawani, in bakin kuma ɗaya ne to za ku kuka da ni. Yan mata ki je shanin kiran Allah ki rabu da ni, ga wannan ki sai masa a sami kimiyar lawashi.